labarin duniya. Yau da gobe ta Allah ce, rayuwar mu fama da tabbas. Dan adam mai wuyar gane hali, gobe sai labari. Yau da gobe ta Allah ce, rayuwar mu fama da tabbas. Dan adam mai wuyar gane hali, gobe sai labari. Na bayyana halin ɗan adam mai abin mamaki. Yau da gobe ta Allah ce, a gurinsa ba wani shauki. Shi hali na sababu ya yake ba tamkar alkuki. Bai sa lissafin lahira duniya ta sassari. In ana maganar haƙuri, ɗan adam ba shi da dauri. Ga rashin jikin bin doka a gurinsa duk ya yi tari. Sharkar rayuwar nan ɗan adam ba ya yi musu gidi. Duk abin da ka shuka rayuwar kashi za ka yi girbi. In hairan ne gare ka sharri kai zaɓi. Zaɓin nema bai sa ka samu duniya kai yi tuni. Sai Allah ya nufa arziki gunka kai yi tunani. Dukiya jarabawa ce ga Rabbi domin ya yi nuni. Haka ma da talauci in ka ɗauki wannan kai sirki. Duniya makaranta ce gare mu tamkar a mafarki. Kurkuku ce a gurin mumini ya tamkar sunduki. Aljannar mushrikai Rabbana shi yayi zaɓi. Duk abin da ya same ka a rayuwa baka da zaɓi. Daddara kai da miƙewa ƙarshen ka ba za ka yi gibi. Ya san hannu na kayin ka dube su ba sa saiti. Hakanan rayuwa take karka kauce hanya ka musaiti. Wani in ya bi ka kafu wani koda da stati. Karka faɗa aibun wanne na kashi za ka yi dubi. Yau da gobe ta kansa ayyukan ka sun zama ka hubbi. In ka mutu an sanya ka kabari sai labari. Sai labari.